Wannan asiri ne na farin jini mai zafi, ga wacce take so ta samu farin jini. Wala Allah a gurin mijinki ne, wala Allah ke sauke budurwa ce ko bazawara ko kuma ke 'yar kasuwa ce kina so ki samu farin jini na fitar hankali. Ya zamana duk wanda ya kalle ki sai ya waigo. Ya zamana duk wanda ya kalle ki fa to sai ya waigo ya ƙara kallon ki. Ki samu farin jini na yankan shakku wanda duk inda za ki shiga a duniya zai zamana ke ce tauraron gurin. In wani taro ake yi na biki ko na birthday ko na wani siyasa ko wani abu da kin je gurin zai zamana ke ce farin wata sha kallo. Ko kai kana kasuwanci ko kai ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa ko wani mutum daban kana so ka samu farin jini ko kai saurayi ne ko kai wane ne ko kai kana kasuwanci kana so ka samu farin jini da karɓuwa na yankan shakku. Ya zamana duk wanda ya gan ka sai ya waigo ya kalle ka. In kasuwanci ne ya zamana duk wanda ya zo ya sai abu a gurinka, duk wanda kuka yi harƙalla da shi ya sai wani abu a gurinka to ba zai sake siyayya a wani guri ba a duniya sai dai in gurinka zai dawo. Sannan duk wanda zai gaya ma wa ya ji sai dai ya gaya masa ya zo gurinka. To wannan asiri ne wanda ke na farin jini akan mata ko akan maza ko akan kasuwanci ko akan wani abu na rayuwar duniya wanda kake so ka samu farin jini wanda duk inda aka juya aka je aka zo kai ne number one, kai ne farin wata sha kallo. Kowa so yake ya zama ya haɗa wata ma'amala da kai, kowa so yake ya ga ya haɗa wata harƙalla da kai. Ya zamana ko duk inda ka shiga ƙoƙarin kowa so yake ya ga ya gaisa da kai, an yi musabaha an gaisa mutum ya san cewa ya san ka. Da an tashi zance a ce ai ni na san wane ma ga kaza ga kaza. To wannan asiri ne na farin jini akan kowane al'amari kake a rayuwa. Kar ka damu da matsayinka, kar ka damu da matsayinki, kar ki damu da wai ke waye ko kai waye. Duk harkar da kake a rayuwarka ta duniya to in an ce wa in kana da kyau ka ƙara da wanka. To wannan asiri ne na farin jini akan kowace harka da kake a rayuwarka ta duniya. Yadda ake wannan asiri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal azim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chad, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Tewan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Afirka da sauran faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai musamman mutanen da suke kira mu san saka mu ayyuka da masakan bincike da tambayi da masu mana fatan alkhairi. To muna godiya sosai in kai kuke ba ko ne sai ku dare ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta da za ku rinka samun asirin mu da zarar mun ɗora. To wannan asiri ne na farin jini na fitar hankali. Yadda ake aikata wannan asiri mai albarka na farin jini na cikin YouTube ɗin Gobe da Nisa TV. To za ka sai wannan turare ne insha Allahu na 'yar sarki, turaren 'yar sarki shi za ka siya sai ka shafa shi a jikinka, sai ka shafa a jikin carbinka daidai misalin 12 na dare. Za ka fara lazumin ka na inni amantu bi rabbikum fasma'u, inni amantu bi rabbikum fasma'u, inni amantu bi rabbikum fasma'u. Za a yi shi kafa 100 da 20 da 4000 sai a yanka baƙaƙen zabi guda 3 washe gari. Jibi ma sai a yi gata yana yin aikin na kwana 3 kacal. In dai farin jini ne a dai wannan rayuwar ta duniya ko gawar kafa sai ta zama abin kallo ba wai kai da alamar ƙararrawa sai ku daure ku danna mana subscribe mutanen da ba a taɓa